magana zaki kawai shi. Ba wanda ya isa ya ɓace maka ne. Sai ni wallahi. Ke ba na gaya miki kada na ƙara ganin wani a ƙofar gidanku ba. Ba ki ji ba ko? Kai kuma wai da har za ka zo mana tsaye ka ce za ka yi mana barazana. Za ka iya tuna wanda ya kira ka a waya ya ce ma kada ya ƙara ganin ka a ƙofar gidan Jamila ko kuma ya ganka ka kusanci Jamila, in ba haka ba sai ya ɓatar da kai. Ba ka ji ba ko? Ok kai ne? To ina so ka sani in dai ita ce ba zan rabu da ita ba saboda ina son ta. Sannan kuma in ka duba Jamila ai ba kalar ta bace. Awo ita Jamilan ba kala ta bace? To Jamila ya ja miki tunda ba za a ɓalla mun ba. Yanzu zan sa ta a fefe kowa ya sani. Ƙwara ma ni shi. Bara ma ni ina da uba. Kewa Action. To bari in baje ta a faifai. Ha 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 ha. Ƙwara ma ni ba shege ba ne. Ita ta gaya ma waye ubanta? Ba ta gaya ma ba ko? To ka bincike ta waye ubanta. Tunda ba za a ɓalla min ba. na ba ka shi kana tare da.